Yau mun zo muna masallacin wata zanfo ka jagoranci jama'a sallah da farko ma dai me ke faruwa to alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abin da ke faruwa dai alkhairi ne tunda duk abin da Allah yayi alkhairi ne amma dan samu matsala ne wasu kwanaki na rashin fahimta wanda ainihin kwamitin masallaci suka zo kawai haka kawai suka ce sun ban takarda sun dakatar da ni limanci san sace uku kenan ni kuma alhamdulillah ban ce komai ba ban duki abin nan ba to amma tunda har yanzu da ake maganar nan ba su fadi dalilin da yasa aka dakatar da ni limanci ba takarda ma da aka bani babu wani abu a rubuce a ciki cewa ga dalili sai dai kawai a sakankanin su ne kawai ake yawo da maganganu daban-daban baka iya gane ainihin cikakken magana wanda za a ce kanshi an aka dakatar da limanci abubuwa da yawa dai suna dan tattaunawa a kansa amma abu na musamman wanda a kanshi ne suka gina ainihin wannan ainihin matakin nasu wanda domin shi ne suka yi bayani a kai kuma kanshi ne suke jawabi wannan abu ne wanda yake ainihin ba gaskiya bane wanda ya nuna cewa ainihin shiri ne aka shirya ana neman abin da za a labe da shi aka samu wannan aka labe da shi mala hudubar da ka gabatar kai bayani kalubalen da ka sha fama da dama akan wannan kwamitin wanda suna sa ido akan abin duniya wanda suna dauka cewa alakar ka da shi a cajin dangote suna magana akan shi suna zuwa suna bibiya suna yin abubuwa da kamar da yadda ka yi mana bayani a hudduba za mu so ka mana ƙara haske to abu ne wanda yake na fade shi ne saboda na samu damar da zan fadi matsaloli da suka faru domin su da suka dauki wannan mataki suna ganin da yake manya ne ma'aikatan gwamnati da sauransu ganin suke za su iya toshe duk wata kafa wanda za a iya jin wani abu daga gare ni to ka ga yin haka kuma bacin suna ne musamman ma abin da suka dauko suka fada din inda za a samu labari daga gare ni sai suka toshe dalilin da ya samu kuma yau muka dauki wannan mataki domin in samu ainihin gabatar da wannan korafi nawa kenan ko kuma gabatar da ainihin abin da jama'a suke bukata su sani daga gare ni babu shakka na yi magana game da ainihin dangote domin su a cikin abubuwa da suke yadawa suke yawo suna fada cewa ba na dangote na da alaka da shi ya sa na yi karfin da su ba su iya juya ni saboda haka kenan ni limami ne na dangote ba zai yiwu ba kuma zama limami na 1004 wannan na ji su a wasu wurare ne inda wasu su suka zauna suka yi waɗannan maganganu shi yasa na ɗauko maganan da ya kawo kamar shekaru biyu uku da suka wuce da suka rubuta wasiƙa zuwa ga dangote akan cewa a daina zuwa ana baiwa mutane kuɗi ko kuma a daina ba da zakka sai dai a ba cikin kwamitin abin nan akaunti masallaci direct saboda su abin nan su ne in baka ba wurin ba da zakka ana kakkarewa wasu ma na mutuwa suka kakkawa su dai maganganu wadda za ta tunzura shi ali kuɗin ya ji cewa ainihin yanda ake rabon zakka din ba daidai ba ne sannan kuma da Allah ya taimake ni ni ba ne nake rabon zakkan nan ba yan foundation da kanta za ta zo ta raba zakka kuma za su zo da yan sanda da dama a aje mutane a cikin layi amma ka san wurin rabon kuɗi za a samu abin nan amma tunda itikafi ne jama'a na nan mun zo mu yi magana ku zauna ku nan su za su nan babban da wannan bamu da wani abu amma su sai suka dauki cewa ai zakkan ma a daina kawowa a basu suka aika mu dangote sai shi ya aiko mu ya ban wannan wasiƙa ya ce kaji abinda yan kwamiti masallatiya da suka yi hadin zan ce hadin gambiza tunda masallaci ne a boye aka yi ba da sani na ba ni liman ne ni memba ne na kwamitin masallacin nan amma aka hada kwamitin masallacin nan da na Lekki da Roxin da Syria aka yi wannan wasiƙa aka aika ma Aliko aka da alikon Allah kuma sai ya dawo min da wannan wasiƙa ya ce gashi ga abin da kwamitin ka suka ce na ce ni ban sani ba ya ce to ka su kara rubuta masa in je in zauna shawarwarin da na ga ya dace cikin wannan magana in kawo masa zan mai cewa wannan wani kamar abun duniya ne yasa suke ta wannan makarkashiya kenan wallahi to kaga musulmi ba zai zargi dan uwansa ba amma kuma biri yayi kama da mutum domin yanzu maganganun da suke yadawa shine wannan magana na hana alakar su da dangote na hana dangote ya ba masallatai ya zakka sai dai a je a rabar mu mutane wasu maganganu wanda ba kai ba gindi
ba kai ba gindi shi in Allah ya ce shawara zaka bada shawara ba lalle bane a dauki iya abin da zan iya yi zan yi akwai lokuta da yawa suna irin wadannan kurakurai da yawa akwai lokacin da ma ana dangana a rubuta wasika a je a kawo mishi muna zuwa ne lokacin Ramadan ne za a yi dan renovation jaran generator nan muka zauna nan muka tattauna ana bukatan wurin miliyan 6 zuwa 8 to an yi wannan meeting sai na ce to kuban takarda in kai ma Ali kudin mutum da za su ban takarda sai suka ban miliyan 28 ina zuwa na mika mai takarda ya duba kawai ya ce wani irin committee ne sabu masallaci za su kira ko dai menene yayi watsi da shi kaga shi kanshi da kanshi yana da irin wannan idea su manyan mutane ne wanda suna da kokwalwa a bude shi yasa an kaji na yi magana wata mata amma nan Hajiya Sara Hajiya ita ma haka ne bangaren matan nan sabona da ita yasa ni nake zuwa ina karbo kudi ina jin ta bada contribution ya kai miliyan 10 duk abin da aka gina wurin zai yi miliyan 15 duk committee na bayan da suka samu kudi ni ne fa shiga nan doko a zuwa yi wannan aiki amma a ƙarshen sa sai da suka rubuta mata wasika wai suna bincikenta bincike na dai a wurin ta har tai hushi tace check nake badawa da sunan masallaci ko ba ɗan boko bane ya imam zai ci wannan kudin check ne da sunan masallaci to ire-iren waɗannan abubuwa da yawa sun yi shi sun rubuta mata akan wani lokaci da ake neman aikin paint na je na kawo na yi mata magana ta bada kudi wurin kusan painting da za a yi 500 ne 400 ne ma suka ce mu na ce ta bada 500 ta bada ta ma yi wani alkhairi da yake check ne sai na ce ta rubuta gaba daya saboda akwai ma'aikatan masallaci a rubuta don zan yi tafiya a wannan lokaci committee masallaci ta samu ta karbi kudin ta raba ma ma'aikata da kuma ainihin wanda na ce din ina tafiya gaba daya sai suka rubuta mata ku da kuke neman 400 na nemo muku 500 amma da suka ga cewa 800 ne na ce 300 namu ne sai suka sake rubuta ma matan cewa su 800 suke nema su yi aiki to kaga matan ita ma yanda dan gwata yi musu haka sai ta aje wasikan sai da bayan sati na dawo daga tafiya ta ce ya ga committee masallaci sun ce kaza kuma ni na ce 500 sai na gane cewa 800 ne suke so su ji daga gare ta na masallaci ne don na ce nawa 300 na ce ga yanda aka yi sai ta rubuta 300 ta ƙara ta zo ta bani na basu sannan kuma a lokacin ma wai maza ta zo su yi meeting da ita su tattauna game da ni ta ce ita ba za ta yi wannan ba to ire-iren waɗannan abubuwa na dade ina fama da committee kan wannan yanzu ma za ka ci gaba da ba da sallah kenan kamar yadda ka faɗa al'umma masallaci da kake jan sallah su ne suke da haƙƙin da kwarai da gaske ai al'umma su ne suke da haƙƙin son liman da rashin son liman amma idan mutum ya yi wani mummunan laifi wanda yake wannan laifin shari'a ta yadda ko ta munana shi wanda ba iya gyaran wannan laifin to a irin wannan laifi committee suna iya daukan mataki sannan in sun dauki mataki ya kamata kuma su zo su gaya ma jama'a saboda jama'a suna binka in ba a gaya musu ba to wannan abin da aka dauki su ba su gane ba kuma zai iya zama fitina to ya kamata za a ce jama'a liman yayi laifi kaza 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 mun cire shi amma haka kawai ku zo ku ce kun cire mutum kaga yau sati na hudu za a in ba don natsuwa ne da jama'a da dadewa da mutane ba da yanzu Allah ka dai san abin da zai faru anan su ɗan kwamitin ma ba wanda zai tako nan yayi sallah ai ba yau nake nan ba shekara 14 ina hawa minbari ina hudu ba ina tafsiri ina wa'azi ai ba dabbobi bane mutane Allahu akbar ba dabbobi nake magana da su ba mutane ne wanda yake yau ina bukatar su zo su cinye committee za su cinye su shi yasa kullun sun bar mutane cikin zulumi ana jiwa an sauke imam wasu su kira ne in ce a muna juye juye kai maganar kusan kaso ma 90 na ayyukan da ake a masallaci kai ne kake sanadin su of course za mu saka mu ƙara haske sanan mu so mu sani su wannan committee da su ake yin sallah yau da gobe anan ina ai abin ciwon kenan wannan shine ainihin babban damuwar yanzu shi sakataren masallaci na ba nan yake ba zai yi wata biyu in ba meeting ne ba ya zo nan akwai lokacin da zai yi wata 4-5 haka ma chairman masallacin akwai ma waɗannan membobin da suka zauna suka shirya wannan kamar su fahim waɗannan za su iya kai wata 3-4
in ba abu ya zama masa ya zama dole ba za su zo nan a cikin hudubar da kai ka ambaci sunan wasu mutane da aka san ake jin sunan su a kasa kamar misali ina ji misali ba ko dan majalisa yake nufi sannan kuma naji kana ambatan baban dede su mero da suka taka a cikin su ne muyagun mutane kana nufin wanda yake dan majalisa Aliyu Gudaji ba wannan ko kuma wancan ha bance Muhammad Gudaji ba okay. Ai wannan kanin sa ne wancan dan majalisa ne wasu dai ubansu daya shine sakataren masallacin nan okay. Ina ambaton sa ne saboda mun shekara 25 da shi anan yanda ka sani kowa ya sani ya sani da shi ba wani abu amma duk da cewa muna samun matsala saboda irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a masallaci amma ba wanda yake da kusan saki da ni nake saki da shi cikin ɗan kwamiti da ya kai shi amma kuma yana da harshen damo ne shi ke ce mu mutane ba su yarda ba sai sun cire imam kai bari ga maka tun kafin yau shekaru uku da suka gabata ya zo nan ba ni nan yana ga mutane cewa yanzu su sun riga sun yi registan abinnan masallacin nan sun yi board of trustees saboda haka yanzu ma za su yi koran imam tun daga nan ya so mai irin wannan kamfani aka yi registan ke yau shi aka yi board of trustees ina liman bayan na yi na fi shekara 5 sannan aka yi board of trustees ni da kaina in suna na yana cikin board of trustees wallahi talla Aliyu Gudaji da aka dauke na bada suna na na bada address na bada komi na da aka je a she domin irin wannan ma kace sai suka cire suna na cikin board of trustees to amma ni ban da ba baya da aka yi board of trustee wannan shi ne matsala okay mamin baban da daga ke ambata fa wane ke nan ima wannan custom ne ban son ambace shi ba saboda kusanci na da shi da kuma ainihin girman san da nake gani amma yanzu kaman shi Aliyu Gudaji yana nuna mini kai kowa ya ma gani sani cewa domin shi ne ainihin wanda ya je tono wannan yayi mata zargi yayi zo sai da ma committee maganan gida kuma ƙarya ne kun bani gida ina zaune kun ban takada ana kowa kake zaune a unguwa musamman ma inda ake da matsaloli da hukuma kaga za ku dauki lawyer da aka dauki ba wai kudi nake dan 10,000 20,000 30,000 haka ne muke tafiya sama shekara na 14 yanzu a waye gari a ce committee masallaci shekara 14 ba ta bibiye ni kuma ta san maganan kotu ne ba ta bibiye ni ba ta san na kotu ta san na kashe wannan kudi yanzu ana maganan za a ba mu gida da wata biyu shikenan kawai sai su duro daga sama to dan mu kuma kaida irin wannan gida ni kama abinda za mu ya sani wanda yake cikin gida shine gwamnati ke kokarin mallaka me ya wannan abin ya faru to abinda yake ciki shine na sani cewa wannan gida da liman da ya zauna ciki shi ya zauna cikin abinda ake kafa hujja da shi anan shine cewa masallacin nan lokacin da aka gina an ba masallaci daya don ta ba liman coci ma aka bata daya don ta ba wannan coci da wannan coci shi yasa na masallaci din yana nufin kenan na masallaci ba wai ainihin personal na imam ba amma wannan yanzu ne suke dago wannan magana domin shi ainihin liman mai rasuwa shi ya je amshi allocation alleged ko hannun sojoji da hannunsa kuma da sunansa inda imam Allah ya taimake shi yana a raye yanzu da kwamitin masallaci ba su isa su karbe wannan ba domin allocation daga federal government da sunan shi to amma lokacin da ya rasu ni zan shiga gidan allocation din ya bace tun yana raye ma su isa aka nema aka rasa sai masallaci suka bani a rubuce da letterhead na masallaci da muka je wurin sai mun kowa ya kawo abin takardar zama na gida sai na bada nawa da na bada wannan takarda to kaga dole akwai ɗan charges yau an je kotu yau lawyer ku ya ce kaza ana dan kawo muna dan bibiya tun wannan lokaci har yanzu abin mamaki farkon wannan shekara watan January an samu labari cewa gwamnati za ta ba mu gida wallahi mana aka ce mu sake kawo takardar da za ta yi confirming wanda muka bada da farko sai da na tabi committee ina tambaya ga Usman gashi sai shi ma shaida ne don shine admin na office shi nake ce masa tunama Aliyu Gudaji takardana in kira Aliyu Gudaji ya ce ya mance takardar ya dade yana computer yenene ba a gani ba har rana ɗaya kawai sai za ce mini wane kai ƙarya ka canja takardu wai don sun je can estate sun je sun duba sun samu labari cewa za a ba mu gidaje kuma gidajen za su zo da sunana ne waye rubuta sunana ne
ba su suka rubuta min ba sannan inda zan yi canji ne dan kawo ta kada ne amma yanzu ana ƙarya wai an ce wai na je na samu estate chairman na ce wai yayi hakuri in dai takarda zai zo ya zo da sunana wanda ni na sani a doka bayan da za a yi kaje ka ce ga abin da nake so a yi mini in dai ba allocation bane kaga chairman din ma in dai gaskiya ne yayi ƙarya ne kuma ni na san ƙarya ne suke yi domin abin da suka ce mini chairman nan su sun zarge shi cewa ni da shi mun hada baki za mu ci wannan gidan sai aka tura masa wata mutane suka je suka zare mai ido kaga wala Allah nan ne ya ji tsoro gab da sallah babba sun zo sun same ni a gida da chairman da wata chairman muna da abin nan residential chairman muna da street chairman sun zo sun same ni a gida suka ce har yanzu takardan ka ga gida an kusa ba mu da ce ina nema har yanzu ga kwamitin masallaci suka ce ka je kotu ka samu affidavit a nace ba zan yi wannan ba in dai ina da wani illa me yasa ban zagaya na je ne wani abu daban ba sannan kuma ku kun zagaya kun ji labari maimakon ku zo ku same ni cewa wani gidan nan fa masallaci na da bukata saboda limami da zai biyo gaba ko kuma dai wani dalili me zai hana bada amma haka kawai sai ku fito daga bayan gida ku zo ku ce a'a wane gidan nan wai na canja me na canja ban bada takardar wani takarda babban da wani aka bani ban duk wani magana dai kai gidan ma ƙaryan da ke ciki ma sai su je su ce ai wai na biya kudin gaba daya to gidan yanzu haka ma federal government ba ta bada allocation ba balle a biya abinda muke biya charges lawyer charges na lawyoyi ne fa yanzu ne za a bada allocation sai an bada allocation sannan nuna muku yanda za ku je ku biya wannan hukuncin da committee suka yanke biskira ka ba sannan kuma me kake ganin ya kamata a zo a zauna a samu fita a wannan al'amari ba su taba kira na ba ba su gaya mini ba haka kawai ranar litinin na uku kenan wannan yau juma'a za mu shiga litinin na hudu ya ka kawai aka ce wane muna da zama miji yau da yamma bayan magariba ni na zo da murna fa ina zama kawai aka san mandatin mutane guda biyar aka wakilta mutane guda biyar suka kawo min wasiƙa wane ga babu kawai wane gashi na karbi wasiƙa ban san menene ba aka ce ai committee ta ce ba ni na sama wani promotion ne ba ko wani babban wani abu ne babba abu ne aka zo tara mutane su bani kawai daga budewa kawai sai aka ce termination of appointment your service is no more longer needed here dole mun fama da sannan kuma an bani wata uku tashi gidana za a ci gaba da bani albashi na wata uku kamun tashi ya ka take na mutum yanzu me yake ganin ya kamata a yanzu ya saura gare su domin ni nake da jama'a su kuma kwamitin yan tsirarruwan mutane ne saboda haka ni nake da jama'a dalilin da ya sa ai manyan malamai an zo kowa ke neman ya yi magana da su ba za su yarda ba don ba sa son a yi magana da su ko a gane rashin gaskiyansu saboda ainihin kwamiti din da kansu abubuwan da suke da damuwa a kaina na musamman ba maganar gida ba ne suna kamfada gefe sun ce wai ni na tsayawa Buhari that was 2019 saboda haka na maida mimbari wurin campaign na biyu ina da alaka mai karfi da aliko kwamiti ba ta iya controla wannan na sani cewa waɗannan su ne manyan abubuwan da ba su iya fitowa da shi suke nema hanya suka dauki wannan maganan gida to ita maganan gidan nan raunaniya ce amma waɗannan tabbas ai mun taimaka ma Buhari ni kadai ne malamai sun taimaka masa pastoci sun taimaka shin ni kadai ne zan zama mugu a cikin wanda ya taimaka ma Buhari Allah ne ya taimake shi ta hanyar mu to saboda haka waɗannan su ne ainihin maganganu da yake ainihin a wurin su amma tunda abin ya riga ya bayyana cewa inda ina da laifi wanda na sani cewa wannan shine laifi na wallahi tallahi ba zan yarda zan hau minbari ba amma tunda na sani cewa babu laifi kuma akwai munafinci kuma akwai murda to kowane juma'a daga yanzu na ci gaba da hawa minbari sallah tashar yanci ta yi kokarin jin ta bakin sakataren kwamitin mai suna Aliyu Gudaji da sabon shugaban kwamitin Alhaji Bashir Indabawa inda suka shaida cewa ba za su yi magana da ƴan jaridu ba domin lamari ne na cikin gida izuwa yanzu dai ƴan sanda ne ke gadin masallacin na 1004 inda aka hanawa Imam Sulaiman yin limanci a masallacin Allah